Alaikum. Oh, ai kwana biyu ban yi lecture nan ba kuma na san ana deep nan gaskiya. Sai a hankali I was a little bit busy. Ina preparing na wasu classes ne ba insha Allah. Dangane da yadda kasuwa take ciki gaskiya an samu a lot of crash na prices sosai. And definitely na san yawancin mutane ba su da kuɗi. Na san yawancin mutane ba su da kuɗi gaskiya. Kowa kudin shi ya tafi less than 90% 80% da dai sauransu. But idan har akwai wanda ke da kuɗi ko kuma ke da halin da zai sai coins gaskiya, screenshot da na tura sama na is some of the ya zance ne suggested coins da mutum zai duba siya. Idan za ku ga prices din gaba ɗaya it was slash. Sun yana 2.9 ga mana 1.93, Matich around 1 point something, Mbox da ya je har kusa 10 ne ko 14 ne, Mbox yana 2. You can imagine the crash. Ga su BNB 360 high street token ma ya je almost $33, yanzu yana 5. So I will actually advise wanda ke da kudi ya shiga. Not necessarily idan ka sa kudin ka ba waya take zai tashi bane. The coins might even decide to go down below this and sake sauka, amma still price da muke gani yanzu na gaskiya is one of the discounted price da mutum zai samu. In har ka son yayi resuming definitely da wuya ka samu cewa riban da mutum zai samu ba kadan ba. For instance, this high day that almost 30 yana 5. By the time it moves to 10, that's 1x. If you look at Sun, I think is it now the all-time high in Sun is around 9 or 8, I forget. So it's around 2.9. By the time it moves to almost 4 or 5, it is another 1x. There is also look at Mbox in a 2.6. By the time you have J5 there you have 1x. So it's easier to get money when the market recovers. So I know people do not have money to say, but at least I encourage those that have money that this is the right time to buy them, and this screenshot will serve as a lesson. This is my favorite course. Sometimes na saka su ina dan monitoring nasu, akwai su Chromia da Alice da sauransu. So by the time that we are in February or March when the market is bullish, everybody wants to buy something which is almost late. If I send a screenshot, you will realize that how easily one can get profit. Zaka ka siya coins naka yanzu zai iya sake dan fadi kasa, but still you get it at a cheaper price, and there is high chance and high possibility you will get 1x or 2x from the recovery. Saboda recovery ne kadai kamin nan price coins nan su da price da suka saba ko price da yake ko mutane su yi break even, that is kowa capital nashi ya dawo. Lokacin da mutane suna dawo da capital nasu kai lokacin maybe kai 2x ko 3x ne ma kan coins. So I believe those that have money, I actually encourage you. That is why I even take my time to send these brief notes. So and when the kuma mun san basu da hali, let us hope for the best and be hopeful that the market will soon recover by early February inshallah. Assalamu alaikum.